sannu mu dai ya jama'a an gubro lafiya na ganku wannan lafiya kalau wannan abin da saka mun zo ne a madadin al'ummar gari tambaya zani idan mai girma gwamna Kashim Shettima ya ce shin waye wanda za mu ɗauko mai ƙarfin imani da son taimaka al'umma irinsa don ya canje shi mu samu ƙarin zaman lafiya a jihar. Ai Allah ya kaya muku mai girma gwamna Kashim Shettima al'ummar wannan jiha tamu ta Borno su ne suka zo suka same shi suka ce mai girma gwamna so muke tunda Allah ya sa wannan karan ka gama gwamnati a wannan jiha tamu ka gama mulkin ka a matsayin gwamnan jiha muna so ka tsayar mana da haziki fasihi jajirtacce ya cewa kuke so a tsayar musu suka ce baba gana Umar Zulum shi muke so ka tsayar mana ya ce to in dai baba gana Umar Zulum ne na tsaye da shi shikenan gashi na tunda ku kuka faɗa da bakin ku dama na ce ba zan tsaye da dan takara ba sai abin da kuke so tunda kuka ce baba gana kuke so Umar Zulum gashi dan na ba muku shi zakaran da rabana sarki yannuba dole ya lamai gida ko aran baba dan haka kar ku ja da shi balle ku zurfa ba yau Allah yana a bayan mai gaskiya alan guro ba mu taka ba amma abin da ya kamata mutane su ringa dubawa duk mutumin da zai ke neman kujera musamman irin na gwamna ya kamata a sani kafin ya nemi kujerar gwamna me ya taba yi wa al'umma a baya na alkhairi wato baba gana Umar Zulum ya rike Ramat Recto da ya aiki a Ramat Recto irin kwazan da ya da hazaka mai girma gwamna Kashim Shettima ya ɗauko saye masa kwamishinan RR a wannan jihar tamu ta Borno. Alaguro kana nufin kwamishina na RR din na shine baba gana Umar Zulum Shine. ba na san shi To wannan gaskiya ne ya. Sannan mutum ne wanda ya yi gine-gine ga gidaje ga 'yan gudun hijira ya tallafa musu ta bangaren abinci da harkar rayuwa da harkar ilimi sannan dukkanin wani mutum da yake da bukata kai baka da bukata ma yanayi maka ba don ko ba don a zauna lafiya yana da hannu gurin ba da gudunmawa wajen samar da ingantaccen tsaro a wannan jihar ta mutum yana da hannu gurin kyautata wa al'umma sannan kafada da kafada suka dinga aiki da mai girma gwamna Kashim Shettima baba gana masoyin wannan jiha ta mu ta Borno ne masoyin talakawa wannan jiha ne masoyin mai girma gwamna Kashim Shettima ni ba shi bane naji yana ta taimakon yan gudun hijira ana ta magana sa a gari shine baba gana Umar Zulum shine Zulum To idan haka ne kuwa ai dama can dukkanin mutanen Maiduguri sun san irin gudunmawar da ya bayar domin tabbatar da ƙara zaman lafiya da taimaka al'umma. wannan gaskiya To tun da haka ne kuwa duk gaba ɗaya mun amince za mu je a madadin dukkanin al'ummar ya ci jihar Maiduguri mu gaya musu duk irin wannan abin da ke ciki a sake zama babu da ɗan takara da ya wuce mai girma babban mutum mai kima mai taimaka al'umma mai gaskiya da riƙon amana irin baba gana Umar Zulum. in dai shugaban RR shine baba gana Umar Zulum ka tabbata shine ba shine mutumin da yake biya wa matasa kuɗin karatu ba shine ba shine mutumin da yana gina gidaje saboda yan gudun hijira ba shine ni ma na ci arzikin shi mana lokacin da muka samu jarabawa a ƙauyen mu muka shiga cikin masifa muka gudu gidan da muke ciki yanzu baba gana Umar Zulum shi ya bamu Kwarai gane da gaskiya ne wannan rabin ka gane ki shi fa baba gana Umar Zulum ka san yan takara sun fito a Maiduguri sun kai su 20 da wani abu amma ana cewa an tsaye da baba gana Umar Zulum gaba ɗaya hankalin su ya kwanta saboda an tsaye da mutumin arziki Allah sarki ya kai yanzu baba hango baba gana ya zama gwamna a jihar Borno ya za ka yi wayyo Allah yaro aini tun da kamfen din baba gana Umar Zulum sai na kaga tun zamanin shagari ban yi rawa ba amma ranar sai na yi rawa na girgije na ɗebo shoki to kin manya dan haka a shekarar 2019 a wannan jihar tamu ta Borno babu wanda ya kamata mu fito mu wada bibi mu mara wa baya sai honorable baba gana Umar Zulum. ayyukan wasu na da yawa lokaci ba zai yi na furta ba babu mai yi ma kushe sai mahasali sai mai keta Sunana Hankaka. Al'ummar garin Maiduguri a shekara ta 2019 mu zaɓi Baba Gana Umar Zulum domin shi ne ɗan takara mai nagarta wanda zai ɗora akan aikin Kashim Shettima.
sunana Ishaku Abubakar Jalingo. Al'ummar jihar Borno 2019 a zaɓi Baba Gana Umaru Zulum saboda shine zai taimaka al'ummar jihar Borno don dawo da zaman lafiya da tattalin arziki a jihar Borno. Assalamu alaikum mutanen Borno, ga dama ta samu Baba Gana Umar Zulum sabon gwamna na Maiduguri da yardar Allah zai zo ya dora mana ya ci gaba da aikin da Kashim Shatima yake. Jama'a ku yi dandazo ku zaɓe shi. Sunana yar auta 2019 jihar Borno mu zaɓi Baba Gana Umaru Zulum shine amsa. Gaskiya ne wannan haka yake. Profesa Baba Gana Umar Zulum shine an sa a shekarar 2019 a wannan jiha tamu ta Borno. Mun gode.